abu na bakwai abin da ya faru a Sokoto sati biyu da ya wuce na Malam Usman Buda da aka kashe. Malam Usman Buda da aka kashe matsala ce ta faru wanda asalin matsalar nan zuwa masu bara suka yi suka ce dan Allah dan annabi, ya ce musu a'a dan Allah ake cewa tun da gyara ya yi na ilimi idan kuskure ɗaya tsaraf ɗin su ma me ya kamata su yi masa gyara na ilimi yadda shi ya fahimtar sa wa'annan suka yi kuskure bai ce a ɗauki makami a kashe su ba, to shi dan me za a ce a ɗauki makami a kashe shi. Da wannan faruwar abin gwamnatin jihar Sokoto babu inda ta fito ta yi ta'aziyya ta jajanta. A wannan mawkifin ne wallahi na jinjina wa ɗan uwa Malam Murtala Asada dangane da bayanan da ya fito yi. Wannan ya nuna cewa gwamnati da suka zo suka goyi bayanta ba suna jiran sai an yi da su bane, dan wanda ke jiran sai an yi da shi wala ba zai ɗauka irin wannan mawkifin ba. Ya fito ya yi bayanai. Kun san cewa da faru wannan abin har program ɗin da muka yi da su Malam Jabir har zuwa yanzu babu mutum ko ɗaya da aka kama a Sokoto, kuma waɗanda suka yi waɗannan abubuwan an san fuskokinsu, an san sunayensu, an san kowa. Sannan gwamnatin jihar Sokoto ba wanda ya san matsayinta. Ku duba ku gani waccan lokacin Annabi ta zaga ga sautin an ji amma duniya ta yauta. Duk wanda baka yi tsammani ba cikin manyan 'yan siyasa da gwamnati a ƙasa sai da ya fito ya magana. Wannan kuma an yadda cewa babu evidence ɗin cewa ya yi, amma kowa ya ja baki a ƙasa ya yi mai ya yi shiru. Wannan yake nuna muku cewa yadda mutane suke ɗaukar matsalar ba haka take ba. Saboda haka wayannan abubuwan da kuke ganin su muƙaddima ce, tunda a gurinmu ko ka yadda ko kakka yadda in dai kana amsa sunan kai ahlus sunna ne a gurin wayancan da kowane irin shakali sun riga sun maka hukunci cewa kai makiyin annabi ne. To ma dama sun hukunta kai makiyin annabi ne, to kuma ya halatta zubar da jininka, ya halatta a kashe ka. Wannan shine mauƙifin da aka ɗauka. Waccan ta yi zagi ga muryar ta an ji, duniya ta sani. Laifin shine sun ɗauki doka a hannu, aka ɗauki wancan matakin. To wanda shi babu hujjar yayi, shi aka ɗauki doka a hannu, shi aka yi masa kisan wulaƙanci. Dan Allah wa ya fi cancanta a ɗaukan masa mataki wajen bibiyar haƙƙinsa. Amma har yanzu abin da ya kamata akan Malam Usman Buda ba a yi ba, an ja baki an yi shiru. To muƙaddima ne na fatawar wasu ne dama cewa duk wanda yake da aƙida na ƙoƙarin siya rabe tsakanin haƙƙin Allah da manzon Allah, kana ƙoƙarin ka nuna cewa Allah yana da haƙƙin da bai cancanta ba, ko manzon Allah a ɗauke shi a kai shi wannan mustawar, sun maka hukunci kai maƙiyin annabi ne, to da wannan fatawar kuma suna iya halatta jininka. Wannan shine abin da ya faru. Abu na 8 a Bauchin nan inda yanzu ake wannan kes, ai akwai yaron da ya fito ya faɗi maganganu akan manzon Allah, wanda ya yi ikirafi daga baya ya ce ya yadda maganganun da ya faɗa a haƙƙin manzon Allah ya taɓa mutuncin annabi, ya janye. Dan Allah da aka kai shi ku je ku bincika wajen jami'an tsaro, ya yi awa 24 a hannunsu. Menene dalilin da ya sa ga wanda ya yi laifi a haƙƙin annabi sannan kuma yana da fatawa da ya yi da bakin shi ya ce in ka taɓa haƙƙin annabi ko ka tuba a kashe ka, ga kuma wanda shi babu dalili, wanda ya akwai dalilin ya yi sai aka ƙyale shi, wanda babu dalilin an yi sai aka ja ka tsare shi. Don girman Allah akwai zalunci a ciki ko babu? Sannan sun je sun shigar da ƙara, ana sane da maganan nan babu abin da aka yi a haƙƙinsu, wannan yana ciki. Sannan magana ta ƙarshe wacce ita ce ta ainihin wato 9, kira zuwa ga abin da ya shafi malaman ahlus sunna a ƙasar nan gaba ɗaya. Ya kamata su duba Allah, ko suna da saɓani da Malam Idris inda yake da buƙatar a mai adalci, a wannan mawqifin ya kamata a mai adalci. Tsara Malam Idris da irin wannan sigar, yin baki a yi shiru, in aka bari abin ya zo ya tabbata to hukunci ne da nan gaba sai sun ɗabbaƙa shi akan kuwa. Dan babu ruwansu yanzu, za su zo su ce Malam Idris ahlus sunna ne ya taɓa mutuncin annabi an masa kaza da yake nan, to da wannan za su ɗabbaƙa shi akan kowane mai ahlus sunna. Sannan kuma bayan wannan duk wani malami na sunna a Najeriya
in dai kana jin cewa ahli sunna ne babu wanda ya isa ya musanta cewa Malam Idris ba ahli sunna bane. In kana da sabani da shi wannan daban ne, amma cire shi daga da'irar ahli sunna ka ce bai ciki, babu wani malami a Najeriya da isa ya musa wannan. To abin da ya yi maka na ba daidai ba, ajiye shi gefe, fito ka faɗa abin da yake na gaskiya ne akan shi. Amma tsare Malam Idris ta wannan sigar tsarewa ce ta zalunci da cin amana. Akwai buƙatar malamai a ƙasar nan yanzu su fito su yi magana wacce za a yi ta bayyana a yi, wacce za a yi ta ƙarƙashin ƙasa a yi. Abu na 10 a ƙarƙashin wannan shine ina kira zuwa ga abin da ya shafi malaman mu na izala na ƙasa gabaki ɗaya. Akwai buƙatar su sa baki cikin wannan abu. Mu 'yan izala ne, ba wanda ke musu, kuma sun sani. Ko da Malam Idris ya kore wa kansa cewa shi ba ɗan izala ba ne, ku kun san aƙidar ku da tashi iri ɗaya ne. Sannan ku kun san cewa duk abin da kuma ya yi har yanzu izalar ake jingina wa shi. Sannan ku kun san cewa in an hukunta shi izalar aka yi me aka hukunta. Sai na ganin akwai wajibci malaman izala su fito a lokacin da aka zalunci Malam Idris, tsare shi ba bisa haƙƙin da ya cancanta a tsare shi ba, su yi magana su sa baki. Ina faɗar wannan maganan ne wallahi dan al'umma ta zama shaida mu mun faɗa abin da zamu iya faɗa, saboda tarihi ya kiyaye. Abu na ƙarshe wanda shine na 11 shine Malam Idris yana buƙatar addu'a ga dukkan inda kowane ahli sunna yake a duniya, ba a Najeriya ba. Na farko, wannan jarrabawa ce Allah ya sa ya ci ta. Na biyu, Allah ya daga darajarsa da ita. Na uku, Allah subhanahu wata'ala ya masa mafita. Sannan mu yi addu'a ba shi gwamnan Bauchi ba, duk wani gwamna da zai yi amfani da ƙarfin mulkinsa irin haka don biyan buƙatar shi. Ai na faɗa a bayanan da ne a baya, na ce Bala Ƙaura ko da Malam Idris ya masa kuskure a yanzu, a baya ya masa alheri. A ƙa'ida bai kamata a ce kana manta alherin da mutane suka ma ba. Akwai mutanen da a jahiliya suka yi wa annaba abu, amma da aka zo yaƙin Badar da manzon Allah ya samu dama a kansu ta kashe su ya kamata yi, manzon Allah bai manta alherin da suka mai a baya ba, sai da ya saka musu a lokacin da hukuncin su kisa ne, sai da manzon Allah ya saka musu akan wannan. To ko Malam Idris ya yi ba daidai ba a fahimtarsa, kai kana ganin ya saba maka, to ya kamata a ce ya tana alherinsa a baya. Da haka kira da nake zuwa ga, na daga cikin dalilan da yasa nake respecting din Sanata Alu, yana daga cikin abin da ko kana malamin addini kana faɗa da shi, yakan yi haƙuri ya kau da kai akan ka. Duk abin da zaka faɗa bai wayo ka saboda alfarman kasa rigan addini. To haka ya kamata a ce 'yan siyasa suna zama, don nan gaba ai yana da ambition watakila ya zamanto zai nemi wani abu ko kuwa. To kana kallon cewa za ka zo ka ɗauko abin da muka fahimci faɗa ne da mu da aƙidar mu, ka zo neman wani abu nan gaba abin da mu ma muna da iko a kan shi, ba mu faɗa da kai ba iya ƙarfin mu. Da haka ina kira zuwa ga mutane su yi addu'a, kuma duk wani wanda Allah zai ara masa dama ta mulki ya zo ya sa rigar addini ya biya buƙatar sa a ƙarƙashi don cin mutuncin addini da masu addini akan irin wannan, Allah subhanahu wata'ala ya karya shi, ya karya mulkin shi, kuma Allah ya ajiye aya akan shi kafin ya bar duniya. Wannan yana daga cikin addu'ar da zamu. Magana ta ƙarshe da zamu yi, akwai ɗan uwa Alhaji Buhari Suleiman, wanda yana da ɗan uwa shi ma, wato Usman Suleiman, an yi kidnapping ɗin shi a nan hanyar Kebbi. Yana buƙatar addu'o'in mutane a sa cikin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya masa mafita. Saboda haka in ta kama zuwa gobe, kamar yadda 'yan uwa suka sani, ta yi ba mamaki karfe 9:30 na dare zan yi program akan wannan matsalar. Zan buɗe layi, mu ba mutane dama mu ji meye ra'ayinsu daga Najeriya, daga wajen Najeriya akan wannan abu. Kuma ba wani mahaluki da ya isa abinda mu muka fahimta a matsayin aqidar da mun yadda za mu bauta ma Allah da ita, wai mu daina faɗarta saboda wani mutum. Babu shi, wallahi babu shi. In dai masu wannan aqidar da in za a yi keke da keke a ɗaura ta a ma'aunin, yanzu ba aikin haddi suke zuwa ba, a ɗauko malaman